lokaci kada ne ku manta bakon namu ne yau shine Alhaji Yusuf Magarya mai Magarya Production producer jiya da yau a duniyar ta Kannywood. Ta haka yake ne daukar nauyi ko ko in ce producer gashi mun da kamar yadda kafin mu je hutar rabin lokaci na tambaya ina amsar tambaya ta. Amsar tambayar ki amsa ce mai sauki mai wuya. Abin da sai mai sauki mai wuya. Amsa ce wadda take buƙatar bayanai kafin a fahimce ta. Da da yanzu akwai bambanci ci gaba. Akwai kuma bambancin samun riba. Da mun fi samun kuɗi. Mun fi samun riba. Amma yanzu an fi ci gaba. Amma kuma babu kuɗin. To me yasa za a ci gaba a abinda ta yaya zan ci gaba ina zuwa aji Amdas ta yaya zan ci gaba da zuba jari na ko ka zuba kuɗi na abinda na san cewa ba kuɗi ba sa dawo ba zan samu abin da zai dawo. To sai amsar me wuya ce mai sauki. Sai ta fuska sai an bayanai. Sai dai ko aji Amdas tsaya sai dai Magarya bai faɗa mana gaskiya bane. Ta yaya a matsayina na 'yar kasuwa zan ta abu ne babu riba? Ina ci gaba kuma muna da babu riba. To alhamdulillah. Ba zai yi ba Magarya. Yawa akwai wani abu da ya kasa. A da dole akwai wani abu. A da dan fim. Haka. Yana iya daukan HD? Hoto HD? Ba ya dauka. Sai dai mu gani. A da dan fim yana iya daukan sound wato murya mai karfin gaske wanda za a iya sa ta har a manyan gidajen su nemu amma a yanzu ba yana iya dauka. To alhamdulillah ci gaba ne ko ci baya? Ci gaba ne alhamdulillah. Kasuwancin mu shine ya durkushe. Me ake kiransa da Hausa kamar technology technical work din mu ya canja a kayayyaki na kayayyaki amma kuma bangaren supplying yadda za a distributin sai da za a raba kayayyakin shine kuma yanzu muke da matsala saboda samun canjin yanayi na me zan ce maka da ake kiransu da Hausa ne waɗannan kafafen social media ba su wasu platforms da suka fito waɗanda ake ɗora fina-finai wasu manhajoji ne da Hausa ne shi sa wasu manhajoji ke sa nake kokarin gaya muku su in yi bayanin da Hausa wasu manhajojin da ake iya kallon fina-finai wannan so matsalar da muka samu shine mutanenmu masu kallon mu na yanda za su sai kayanmu online suna da wannan karancin yanzu kuma duniya ta koma siyan kallon fina-finai online so mu kuma mutanenmu na da wannan karancin ilimin wannan shine abin da ya taba mu ba ma iya sai da kayan yanda ya kamata ga ci amma kuma a hakan Magarya yake ci gaba da gabatar da shirye-shiryen fina-finai abin da yasa muke gabatarwa a haka sana'ar ka ce ita ta iya ita ka iya kafin ka je ka koyi wata sana'ar yanzu ma tashin hankali ne har ka zo gurin da kake muna ta kokari muna awareness wato faɗakar da mutane muna ta wayar da su biyan da za su je su sai kayan mu akan wannan abu manhajojin to hajja kadi ina ganin duk yanzu ne gashi mun dauko ga kuma lokaci baya jira abin da ya kamata mu shine duka Alhaji Yusuf Magarya wani kira zai waga producer masu zuwa wanda suke da sha'awa da saka dukiyarsu a cikin wannan sana'a a yadda masana'antar take yanzu mana ya kamata ai ake cewa wai bismillah muna ji kiran da zan yi shine ai gama a ciki kuma muna sa kuɗin kuma muna yi ba wai ba a cin riba bane gaba daya idan da za ka siyar da abun 100,000 ka samu ribar 20,000 ko ka samu ribar 30,000 yanzu ba a samun haka yanzu ka dawo kana samun ribar naira 10,000 to sai a hankali sai haka yake ba su kallo gashi mun kwararo amma lokaci yayi mana karanci da haka muke cewa za mu sake gayyatan producer Yusuf Magarya inda zai ci gaba da fayyace mana abubuwan da suka shige mana duhu. Khadija Hassan Sani a koda yaushe tare da ni Abdallah Amdaz na kowa ne muke babban bakonmu da fatan Allah subhanahu wataala zai mai da kai gida lafiya. Mun gode da amsa gayyatar mu.
to da haka nake cewa mu haɗu a wani rukunin na gaba. Kasance da tashar 'yanci Liberty TV. A ɗan dai dakace mu. Idan ne kika bari ni za ki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Idan ne ka guje ni za ka sa na ji kunya, amma in ka so ni zan rike ka amana ne. Idan na yi fushi ta hokarar rashe ne, idan ka yanka zuciya ta samu sukuni. Taho amshi fure na baka mai kyan launi, domin daga cikin samari kai na yi nuni. Wannan shi ne sannadin da na yi saluni, a zamana da ni da kai ba zan ci amana ba. A cikin yan mata da ke kadai na aminta, mace kyakkyawa mai ado ta ya zan barta. Dole ne in miki hidima hakan na fahimta, ko kwatan